agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Labaran barka da asuba. A cikin labaran za a cewa hukumar EFCC ta kaddamar da farautar dan takarar sanata na Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC zaura bisa zargin badakalar wasu kudade. Jam'iyyar APC ta bayyana dalilan da suka sanya Bola Tinubu ya nada waɗansu wakilai domin su amsa wasu tambayoyi a birnin London na ƙasar Birtaniya. Ita kuwa gwamnatin tarayya ta bayyana cewar tana nan akan bakarta na ganin cewar ta fitar da wani tsari na daidaita yadda ake haƙa rijiyoyin burtsatse a faɗin Najeriya. A ƙasashen ƙetare kuwa za a ji cewar an sake wasu harba waɗansu makamai a can ƙasar Ukraine. To mi sauraro assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Wannan rana ta talata 12 ga watan Jumada Ula shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da kenan da 6 ga watan Disamba na shekarar 2022 miladiya. Sai a gyatta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar FCC ta ce tana ƙoƙarin kama ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa zargin damfarar dala miliyan 1.320. Lauyan EFCC Ahmad Roga ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin da yake zantawa da manema labarai a babbar kotun tarayya da ke Kano. Ya ce wanda ake tuhuma ya kamata ya kasance a hannun EFCC, inda ya ce hukumar za ta tabbatar da cewa ya gurfana a gaban kotu a zama na biyu. Sai dai lauyan wanda ake tuhuma Ibrahim Waru ya ce EFCC ba ta da hurumin kama wanda yake karewa. A shekarar 2018 EFCC ta gurfanar da Zaura a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Kano da laifin damfarar wani dan kasar Kuwait. A watan Yunin shekarar 2020 kotu ta ce bata same shi da laifi ba kuma ta sallame shi bisa dukkanin tuhume-tuhume. Hukumar FCC bata gamsu da hukuncin da kotun ta yanke ba, inda ta garzaya kotun ɗaukaka ƙara sannan ta bayar da umarnin sake shari'ar a watan Afrilun shekarar 2022. Shari'ar ta samu tsaiko a jiya Litinin sakamakon rashin halartar mai shari'a Muhammad Yunusa. To nan kuma mawallafin jaridar nan ta Daily Nigeria Jafar ya gamu da gwamna Ganduje na jihar Kano a birnin London na ƙasar Birtaniya ranar Litinin. Shekaru 4 kenan bayan da ɗan jaridar ya wallafa waɗansu fayafayen bidiyo masu tayar da hankali ga gwamnan da ake zargin cewa yana karɓar cin hanci daga hannun wani dan kwangila. Ko da yake dai gwamnan ya musanta dukkanin zarge-zargen tun a baya, daga bisani kuma ya shigar da kara gaban kotu kan zargin bata masa suna da jaridar ta da kuma mawallafanta. Dan jaridar dai ya gudu kuma daga bisani ya koma kasar waje sakamakon ikirarin cewa rayuwarsa na fuskantar barazana. Sai dai kuma a jiya Litinin an gansu tare da gwamna Ganduje a birnin London, inda Asuba Bola Ahmed Tinubu dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC ya gabatar da jawabi. A cikin wani bangare na wani karamin bidiyo da aka wallafa, an ga mutanen guda biyu suna raha tare da musabaha. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jaddada kudurin sa na miƙa ragamar mulki ga zababben shugaban kasa a ranar 29 ga watan Mayu na shekara mai zuwa. Ya bayyana haka ne a wani takaitaccen jawabi ga ministan ilimi da wasanni na masarautar Morocco, Shakib Ben Musa, wanda ya ziyarci fadar gwamnatin Najeriya da ke Abuja a matsayin jakada na musamman na Sarki Muhammad na 6. Shugaban a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin labarai Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce wa'adin mulki su zai kare a ranar 29 ga watan Mayu kamar yadda tsarin mulki ya tanada. Ya kuma ce wa'adin mulkin sa zai kare ne da rantsar da sabon shugaban kasa a shekarar 2023. To shi ko daraktan yaɗa labarai na kwamitin yakin neman zaben shugaban kasa na jam'iyyar APC Dele Alake ya bayyana dalilan da suka sanya Bola Tinubu ya raba tambayoyi yayin da yake jawabi a kasar Ingila ranar Litinin.
Bola Tinubu dai tun bayan da ya yi magana game da manufofinsa akan Najeriya a can birnin London sai dai ya umarci waɗansu mutane da suke cikin tawagarsa ciki har da kakakin majalisar wakilai Femi Bajabiya Mila da gwamna Nasiru Rufai na jihar Kaduna akan su amsa wasu daga cikin tambayoyi da aka gabatar a madadinsa. Matakin dai na Tinubu ya haifar da martani a shafukan sada zumunta yayin da waɗansu 'yan Najeriya ke nuna shakku a kan matakin da ya ɗauka na ƙin amsa dukkanin tambayoyin da kansa da yake mai da martani a gidan talabijin a jiya. Alaki ya bayyana cewar mika tambayoyin ga 'yan tawagar da Bola Tinubu yana cikin waɗansu dabaru da hikimomi da Tinubu ke da su domin ya kasance mutum mai gano hazaƙa. Tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya caccaki gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kan sukar da ya biyo bayan goyon bayan da ya nuna ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Wike a ranar Litinin ya ce Dogara ba shi da nagarta saboda goyon bayan Atiku bayan da ya fara dagewa akan cewa shugabancin Najeriya ya koma yankin kudu. To sai dai da yake mai da martani ta shafinsa na Twitter, Dogara wanda tare da wasu jigajigan jam'iyyar APC a kwanakin baya suka amince da Atiku tare da sauya sheka zuwa PDP ya musanta cewa sun ci amana. Ya yi barazanar bayyana wa jama'a cikakken bayanin tattaunawarsa da Wike domin 'yan Najeriya su san wanda ke faɗin gaskiya muddin idan gwamnan jihar ta Rivers zai bashi amincewa a rubuce. To a nan kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya sake jaddada ƙudurinsa na cefanar da matatun mai guda 3 a Najeriya domin tara dala biliyan 10 da nufin ƙarfafa ƙananan masana'antu da ƙananan sana'o'i a ƙasar nan. Atiku wanda ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi a wani gangamin yakin neman zaɓe da aka gudanar a Lagos ranar Litinin ya bayyana matatan man da suka haɗar da na Ori da Fatakwal da kuma Kaduna. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa zai haɗa hannu da masu zuba jari don aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2023. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASU ta sake nuna rashin amincewa da shirin bayar da lamuni na karatu ga ɗaliban jami'o'i inda ta bayyana shi a matsayin babbar gazawa a Najeriya da wasu kasashe da aka ballo da irin tsarin. Ƙungiyar ta ce ta damu matuƙa yadda masu goyon bayan wannan manufa ke da burin ƙaƙabawa 'yan Najeriya yayin da suka jefa 'yan Najeriya cikin talauci ta hanyar rashin iya tafiyar da tattalin arzikin ƙasa. ASU ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa da shugabanta na ƙasa Emmanuel Osode ke sanya wa hannu ranar Litinin bayan kammala taron majalisar zartarwar ƙungiyar na ƙasa a jami'ar Kalaba. Malaman sun kuma yi kira ga 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da su matsa ƙaimi akan gwamnati ta saki albashin mambobinta da aka rike musu. Yau ko gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana shirin daidaita yadda ake haƙa rijiyoyin burtsatse da nufin samun ruwan sha a ƙananan hukumomi da birane a Najeriya. Ministan albarkatun ruwa Suleiman Adamu wanda ya magana a kashi na 7 na jerin nasarorin gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayyana kararar cewa birnin tarayya Abuja da jihar Lagos ba sa bukatar rijiyoyin burtsatse barkatai. Ya bayyana cewa babban birnin tarayya Abuja ana ci gaba da haƙa rijiyoyin burtsatse sama da guda 100,000 inda ya bayyana cewa ba daidai bane a aiwatar da rijiyoyin burtsatsen ba tare da ka'idoji na gwamnati ba bisa la'akari da barazana ga muhalli. Sai da ya bayyana cewa dokar ba za ta shafi yankunan karkara ba. Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio tashar Hausa Zallami sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Asibitin ido na Ekwa tare da tallafi daga kungiyar kasa da kasa ta CBM Global ya kaddamar da wani kwamitin mutum 20 na kula da lafiyar idanu ta bai daya ga kowa a wani bangare na kokarin tabbatar da aiwatar da aikin lafiyar ido a jihohin Kano da Jigawa. Da take kaddamar da kwamitin asibitin ido na Ekwa, daraktar kula da lafiya asibitin Dr. Atima Mayo ta ce an zaɓi mambobin kwamitin ne bayan sun shafe kwanaki 3 suna karɓar horo kan dalilan da ke Kano da ke kawo matsalar idanu da rigakafin matsalolin lafiyar ido. Da yake jawabi ga manema labarai a madadin asibitin ido na Ekwa da kuma kungiyar CBM Global, shugaban asibitin Stephen Nuboga ya bayyana cewa za a yi wa mutane 2,450 marasa karfin tiyatar ido kyauta, ciki har da masu bukata ta musamman a jihohin da aka zaba. Kungiya ne mai zaman kansu daga Turai sun zo su taimaka ma waɗanda ba su da karfin taimakawa kansu. To wannan aikin musamman na mutane ne masu karamin karfi. Shekarun baya mun yi
ɗauki wajen mutane 18,000 wanda aka yi masu aikin yana kyauta a asibitin ekwa na Kano, kuma yawancinsu in ba don yi wannan aiki ba yanzu da suna titi suna roko. A wannan mutane 2,450 su ne za su amfana wannan aikin da muke yi a kyauta. Wannan kwamiti dai mun gaya masu wannan abu ne ba na wasa ba, aiki an riga an fara, a shiga lungu a shiga ko'ina a gaya ma wayanda suke bukata su zo su mora. Da yake tsokaci, jami'in kula da lafiyar ido a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano Jafar Lawan Kura ya bayyana kwarin gwiwar shawar arziki aikin zai magance matsalolin lafiyar ido a jihohin, kamar dai yadda ya hori tawagar kula da lafiyar ido da aka kaddamar da su zuba talakawa da marasa karfi waɗanda ba za su iya ɗaukar nauyin aikin tiyatar ba. Da yake nasa tsokacin, shugaban tawagar na jihar Jigawa Mustapha Bashir Aujara ya bada tabbacin cewa zai zaɓi mutanen da idanunsu ke cikin mawuyacin hali domin cin gajiyar aikin. Train da muka zo muka zauna yau kwana 3 gaskiya mun amfana da train da aka bamu, kuma mun dauki alƙawari insha Allah za a sami ci gaba, wadda akwai abubuwa da dama wadda mu san su ba akan bangaren lura na ido da yana da hakiya kamar yadda suke. Yanzu mun amfana, za mu yi kokari mu zakulu mutanen mu a can kasa inda suke don mu ga kan cewar yadda ba a cimma nasara akan wannan tsari. Kuma dama wannan kamar aikin mu ne wadda duka idan aka ce an zo za mu zauna tare da mambobin mu da muke tare da su, mu ga mun shiga unguwanni, loko da sako na kowanne guri mun wayar da mutane. Duk idan mu ga me wannan abu za mu yi kokari kan cewa mu dauko shi mu zo mu kawo shi insha Allah. To za a iya sauraron labaran kai tsaye idan aka kalle mu ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 a dakace mu. Lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce Madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na san zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023 ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan sako ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano. Kana mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka kasashe na ketare. Kasar Rasha ta harba makami mai linzami kan wasu wurare a kasar Ukraine a karo na 8 cikin makonni 8. An samu gagarumin cikas ga wutar lantarki musamman a yankin gabas. A yankin kudu an samu katsewar lantarki a Odessa. Ukraine ta ce an halaka mutane 4. Ukraine ta ce ta harbo makamai masu linzami 60 daga cikin 70 da Rasha ta harba. Moscow ta ce ita ce ke da alhakin kai hari ga dukkanin wurare 17. A cikin jawabinsa a faifan bidiyo da yammacin jiya Litinin, shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce harar-haren sun kuma shafi wutar lantarki a makwabciyar kasar Moldova. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To karfin arzikin Najeriya wanda take da shi na jarin kasashen waje ya faɗi da akalla naira triliyan 1 da biliyan 24 daga yawan karfin jari na kasashen waje da ake da shi, wanda ya kai naira triliyan 12 da biliyan 84 a zango na biyu na shekarar 2020, wanda aka samu yanzu a zango na uku wanda ya kai akalla naira triliyan 11 da biliyan 59. a wannan bayani dai ya fito ne daga hukumar kididdiga ta ƙasa NBS ta cikin wani rahoto da ta fitar ranar Litinin. Za ku saurari labarin wasanni. Dan wasa Nema ya dawo da kajin yayin da ya taimakawa Brazil ta doke Koriya ta Kudu da ci 4-1 a ranar Litinin, yayin da kasashen da ke kan gaba suka tsallake zuwa zagayen kusa da na karshe a gasar cin kofin duniya. Dan wasan da ya fi kowa tsada a duniya buga wasanni biyu na karshe da kungiyarsa ta yi, tare da raunin kafar da ya samu a wasansa na farko a Qatar, inda suka doke Serbia da ci 2-1. Sai
kuma hasashen masana yanayi. to da Allah wadda da ke Kano da Katsina duk ko ana sa ran za a fuskanci ne rana kan ma'aunin sashi 33 sai Gusau da ke jihar Zamfara da ake sa ran za a dimi akan ma'aunin sashi 34 yayin da jihar Gombe da Jos a jihar Plateau ake sa ran za a fuskanci ne rana kan ma'aunin sashi 32 yankin kudancin Najeriya ko Asaba a jihar Delta za a fuskanci ne rana kan ma'aunin sashi 29 sai Umahiya a jihar Abia da Ikeja a jihar Lagos da ake sa ran za a yi cida kan ma'aunin sashi 28 31 idan muka bar gida Najeriya birnin Accra kasar Ghana ana sa ran za a yi rana kan ma'aunin sashi 32 sai kuma Biso da ke kasar Gini da ake sa ran za a fuskanci ne rana kan ma'aunin sashi 31. tun sauraro da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba ma kafin salama tun da farko an cewa hukumar EFCC ta kaddamar da farautar neman dan takarar sanata na Kano ta tsakiya a jam'iyyar APCAA zaura bisa zargin damfara ta dala miliyan 1.300. ita kuwa jam'iyyar APC ta bayyana dalilin da ya sanya Bola Tinubu ya nada waɗansu wakilai a matsayin waɗanda za su amsa tambayoyi da aka gabatar a birnin London na ƙasar Birtaniya. Gwamnatin tarayya za ta sanya idanu tare da daidaita yadda ake haƙa rijiyoyin burtsatse a jihar Lagos da Abuja. Sannan kasashen ƙetare an ji yadda a karo na 8 wani harin makami mai linzami ya afkawa ƙasar Ukraine daga ƙasar Rasha. ta wannan rana karin maganar mu na bayyana cewar karfin jariri tsohuwa ta taka kafar sauro. Karfin jariri tsohuwa ta taka kafar sauro. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum Kolawale Umoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da Bukira Raiki. Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio faɗin ra'ayinka. Al'ummar Kano birnin